a wari ma laifi ne. Dai ne dan malam. SP Abdullahi Haruna Kiyawa DPRO. Oga, Ogana, oga, ogana, oga. ogana. Kai kadai ne mai fasa taro, Ka fito an ce ga faro. kai ne mai kau da macuta. Hey! Wallahi fita shi gudu akwai SP Abdullahi Haruna Kiyawa fa. Ya shigo gari ya kama mutane ka tai. Babu wanda bai kama ba. Kai SP Abdullahi Haruna Kiyawa, na ji labarin ɗan sandan nan fa baya da mutunci fa. Shi ya kama jangul ɗin su baba mai gidan sama sun je kidnapping. Shi ya kama jangul ɗin su ɗan kifi sun je sata. To gayan nan fa kaga mun muna zuwa zaman jangul shan ka gane ai. To gaskiya na ji an ce gayan nan baya da sauki amma rigirma ne na cin hanci kai ka san abin ka da ɗan sanda hidima na yagiya ne yana zuwa da mu yage kai da Allah mu ba mu da inshu da shi ka tashi ka bar nan. Don ɗan sandan ba ruwansa a cin hanci ba. Ba ɗan sandan ɗan rashawa bane ba. Ka dalla fita da shi da Allah. Kinko, Dan sanda abokin ko. ɗan san. Oga kai hakuri akwai kuɗi da mu gama a nan. Ba ruwanmu da cin hanci. Gwamnati tana biyan mu. Mu yaran SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne. Dan aljanna kenan baya cin hanci. Monsa, Ogana, monsa, ogana, monsa. ogana, Oga, ogana, oga, ogana, oga. ogana. Ɗan sanda abokin kowa, polis kuma mai alfarma. SP Abdullahi Haruna Kiyawa DPRO. Oga, Ogana, oga, ogana, oga. ogana. Kai kadai ne mai fasa taro.